yawa Allah ta maki uban gwara ma kai ya na kasance magani ba dole ci magani ba kai tunda ka ci tunani a dole ci magani an je da an auro mana mace wani sha'awa bata tar kamar jaffata amma yanzu ya dauko malaman islamiyya na fuwar wasada na fuwar shagare walle da ba a gano kan da yayin alaji amma yanzu ga din na ko jale ba ka gama ban gama ba to ba ka wannan fada abin da yake cikin baki na to fada abin da ciwon namiji ne ciwon mace na mace ne haka ne to gaskiyar magana ka san na iya shari na iya kasabi na iya haddasa husuma baki na bai taɓa faɗa alheri ba sai na san ka kirkin jaki ne kai na kala ma shari na kalla mutum shari ya bar garin nan na kala mata shari ta bar gidansu ban iya komai ba sai alkaba'ira ko zan je in haɗa munafunci zan haɗa kisisina a saki wannan malamin islamiyyar ka san na iya sigineta aladi ka san ni da ma idan an amince min na iya gira haka ne to zan kulla hasara da munafunci haka ne zan je kai danin tebur idan an rage in an rage irin dankalin turan nan ina dan wawurbe shi ka san baki na akwai san dadi ai har cika ma naka da akwai san dadi aka Allah ya shi yawa na gama sai in yi hasara rubuta aladi ya saki malaman islamiyya saki uku banda kai wawa ne turken jaki ne kai banda kai dan iska ne ma sanan me bata ma ba kai ma komai ka ce zaka sake ta ai ka dan iska ne kai kai ma Allah dakata hajjiyar ta kai ni club ta kai ni siswin yanzu wahala nake sha kullun qira'a take yi ta man shawi da ta Abdul Basi a cikin gidan nan ai idan ka shigo gidan in banda ƙarshen alwala ba abin da yake